اللهم نتلطف فاجعلنا بها في دائرة عنايتك ونفعة أنسك ونفعنا بها إلى سماء حفظك وآيتك وعطفة نور عاصمنا بها المنتمين إلينا من جور التائبين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفقة الحسرة الغادرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطائلين ومن شر الخلائق أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yau muna asabar 19 watan Ramadan hijiran sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama 1442 daidai da 1 ga watan Mai a shekara ta 2021 miladiya. Muna karanta littafin alƙadu iyad watan ashifa bisa ayyukan hukukin Mustafa sallallahu alaihi wa sallama, da muna cikin babin da alƙadu iyad na kawo fasali na biyar a cikin rantsuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake don ya tabbatar da makanin matsayin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a wajensa. Mun karanta ayoyi da dama irin suwa gaba daya suwatul duha da yake faɗin wadduha wallahi idza saja. A ciki shi alqadi iyad ya fitar da wasu ma'anoni guda 6 a darasin mu na wancan shekaran jiya, da sauran ayoyi dai da suke tabbatar da girman annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da su, da rantsuwan nan Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanta yayi da komai ne, ko mu kuma ba da komai ya cancanta ba rantsi din ba, ko da annabi sallallahu alaihi wa sallama din rantsuwan da zani sabani ne a wajen wasu malama. Idan kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsi da zatinsa ya jingina abun a kansa, to yawanci da annabi sallallahu alaihi wa sallama yake su halawa bika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haja mimma qadaita wa yusallimu taslima, da fawabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Idan yace bika yana rantsuwa da kansa ya jingina da miyar da wani, to da annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama ba da wani sama. To za mu ci gaba duk da dai karatun ya yanke, muna karanta suratu nun, ko nun wal qalami ma yasdurun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim wa satubsiru wa yubsirun bi ayyukumul maftun. Da mun fassara ayoyin da suke a baya, shi alƙadin iyad yadda ya kawo su da Allah subhanahu wa ta'ala yake difaɗin ga makiyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama da suke jifansa da kalmomi wanda munana ne, wanda wasu cancanta ga annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Kuma a haka za mu daɗa ganewa ba ma annabin sallallahu alaihi wa sallama shi kansa ba ne, duk abin da ya haɗe shi Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙoƙarin kare shi gaba ɗaya. Za ka ga duk gari su annabawa sun zo, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa faɗin a man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin yuzuqu min azabin alim ba, sai haramin da annabi sallallahu alaihi wa sallama yake. To insha Allah za mu ci gaba da yake faɗi. qala al-wasiti, al-imam al-wasiti yace asna alaihi yusni qabulihi lima asdahu ilayhi min ni'ami. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi yabo ga annabi sallallahu alaihi wa sallama da kyawawan karban da ya yi masa. Kaga su suna cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama astaghfirullah yana da taɓin ba zan iya faɗa ba, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya nun wal qalami wa ma yasdirun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa faddalahu bidhalika ala ghayri
kuma ya farganta annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗaukaka shi a bisa waninsa li'annahu jabalahu ala dhalika al-khuluq cewa Allah subhanahu wa ta'ala a haka ya halitta annabi sallallahu alaihi wa sallama jibillan sani. Idan aka ce abu jibillan mutum ne ɗabi'an shi, za ka ga wani gashi an cuce shi kuma ya kamata ya rama ɗin, an cuce shi amma ba zai iya ramawan ba saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta shi kawai shi mai sanyi ne gaba ɗayansa. Ko za ka ga annabi sallallahu alaihi wa sallama duk cutar wanda aka yi masa, wasu sabon suna arama yana cewa a kyale su. Shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala yana turo mala'ika yana cewa idan ka so a kifar da wannan garin gaba daya, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ni an turo ni ne rahma ga al'umma, ba an turo ni ne don in zama sanadiyar azaban al'umma ta bane, a yafe musu ya ubangiji. Idan haka kawai jibillansa ne, komai ɗabi'unsa sallallahu alaihi wa sallama kyauta jibillansa ne, zai iya kincin abu ya hana kansa sallallahu alaihi wa sallama. Za a tara dukiya gaba ɗaya yana da buƙatuwa, ya hana kansa ya bayar gaba ɗaya, ko sallallahu alaihi wa sallama. Gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya duk wasu kyawawan ɗabi'u jibillan annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. Baka ga yaƙi ai ba abin da ya fi shi razana ko, amma saboda jibillan annabi sallallahu alaihi wa sallama natsuwa, tsayawa yayi ana duk an koyi sabon sai na Ali suna ba ma gane jarumtar annabi sallallahu alaihi wa sallama sai lokacin da kafirai suka yi kora mu kuma muna kuya a bayan mutane, amma shi kuma a hankali yake tafiya yana anan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya nutsuwa jibillansa ne, babu abin da zai iya razana shi. Ko kyauta jibillansa ne sallallahu alaihi wa sallama, har aljanna ma badawa yake yi sallallahu alaihi wa sallama. Ga hadisin Ubay binti Mu'awwidh bin Afra, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama bi qina'in bi rutabin wa ajrin zubbin fa atani mil akaffayhi waliyan wa dhahaba. Ta zo masa da dan godiya a kwano ta kawo masa kyauta, amma saboda jibillansa kyautan gaba ɗaya tunda yana da shi, tunda Allah subhanahu wa ta'ala in dai yana da shi kayi imani Allah subhanahu wa ta'ala alganiyu ne, ko talauci ya koyi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko to haka da annabi sallallahu alaihi wa sallama baya talauci, da ya juye sai ya cika mata kwananta da box wanda idan an canja miliyoyi ne a abin naira 30 sallallahu alaihi wa sallam. To haka na haƙuri ma jibillansa ne sallallahu alaihi wa sallama. Sai na Anas yana faɗa wani ya zo ya shaƙi wuyan annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin aikin ya fito a jikin wuyansa. Ka san shati kamar mutane su yi faɗa ka shaƙi juna zai yanka wuyan, to har irin abin ya fito, idanuwan annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi ta sun fara fitowa, yana cewa a ina min malin layi, ka ba mu daga dukiyan ubangiji. To an san annabi sallallahu alaihi wa sallama shi shugaban wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mu'minai ne sa'i'u ila maghfiratin fafiru ila Allah, yace to ai tunda ya gane Allah subhanahu wa ta'ala ne yake badawa, to a bashi din, ni na yafi abin da yayi min sallallahu alaihi wa sallama. To dan haka kowane ɗabi'a na annabi sallallahu alaihi wa sallama haka na tausayinsa. Kaga hannunka ai mallakinka ne, idan farcenka ya ce ba wani damuwa, kawai zuciyarka zai baka raɗaɗi ne, za ka yi filin ɗaya raɗaɗi, ba za ka ma kalla hannun ba ko, amma ɗan yatsansa mallakinsa ne, amma saboda shi ne sanadiyyar kurjewar da ta yi yake ta yana ba ta akwai hadisin Tirmidhi, ma anti illa usbu'un damiti wa fi sabilillahi ma laqiti, yana tasliyanta sallallahu alaihi wa sallam. Idan haka dukkanin ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wa sallam haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halitce shi, ko wa asanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarri'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u sallallahu alaihi wa sallam.
don haka Allah subhanahu wataala shi ya sanya shi shine ɗabi'ansa, kawai ɗabi'ansa ne haka. Za ka ga wani Allah ya sa ɗabi'ansa zagi, duk a inda yake zagi, wani alfasha, wani komai makamancin haka. Allah subhanahu wataala ya mana ado da ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wa sallam. wa subhanal latifil karim. Kai girman wannan Allah al-latifu mai lattafawa, mai girmamawa, al-muhsinil jawad, mai kyautata abin da zai bayar, kuma mai kyauta wanda baya kwacewa. Allah subhanahu wata'ala al'adarsa ne idan ya yi wa bayi kyauta suka gode, ƙara musu yake yi. la in shakartum la azidannakum. ko kowa akwai ni'imar da Allah ya yi masa, to idan kai kafirce mata, to Allah subhanahu wata'ala yana kwacewa ne ya barka da kanka. ko qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha gadan min kulli makanin fakafarat bi'an'amillahi fa'adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasma'un. Wadan haka Allah subhanahu wata'ala idan ya kyautar ni'ima, ko yayi maka baiwa ka gode masa, haka yake so ya ganka. Idan ya baka kai abin da kake so, ta iya yiwuwa halaka ne, shi kuma baya so bai halicce ka a cikin waɗanda za su halakar ba. alhamidul ladhi yassara lil khair, mai godiya wannan wanda ya sauƙaƙe ga alkhairi Allah subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba yadda za a yi al'umma su iya ɗaukar zatinsa sallallahu alaihi wa sallama. Zama ka kalle shi ba zai yiwu ba, amma Allah subhanahu wata'ala sai ya yassare don mu samu ni'iman annabi sallallahu alaihi wa sallama, har mu iya magana da shi, har mu nemi wani uzuri a wajensa wanda za a gani. Saboda jan jikinsa ga al'umma sallallahu alaihi wa sallama, a tsohuwa ce ta zo tana so ta yi magana da shi, ya ce ta zaɓi duk inda take so su yi magana. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya sanya jibillansa taushin hali, kuma mu ma ya sauƙaƙe mana samuwansa, wanda shi ne mafificin alkhairi da kowa sallallahu alaihi wa sallam. wa hada ilaihi, kuma ya shirya zuwa gare shi. thumma asna ala fa'ili, sannan yayi yabo ga wanda ya aikata wannan dukkanin wa'annan abubuwan kyawawan ɗabi'un da muka karanta. wajaza wa alayhi subhanahu ma agma nawaluhu, kuma yayi kyautata masa, yayi bashi kyakkyawan menene kaman sakamako, wanda ma agma nawaluhu, wanda kyautan ubangiji Allah subhanahu wata'ala girmanta ya isa. Wannan ma din na ta'ajjub ne. ko ma an qaba ya dal aji, kai mamakin farin haƙoran jiwa, kamar ma ahsana kaza da kaza din nan. Misali ma din ta ta'ajjub ne, shi alqadiyar ya yi mamakin girman ɗabi'un sallallahu alaihi wa sallam da kuma kyautar da Allah subhanahu wata'ala ya yi. wa'ausa ifdalahu, kuma ya yalwata falalolin da ya kwaranyo wa annabi sallallahu alaihi wa sallam. thumma sallahu an qawlihim ba'da hada bima wa'adahu bi min iqabihim wa tawaqqudihim bi qawlihi. sannan yayi tasbiyarsa, ya kwantar masa da ba sun ce annabi sallallahu alaihi wa sallam astaghfirullah, misali kamar ba zan iya faɗa ba, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce nun wal qalam ma yasdur ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. To sai Allah subhanahu wata'ala ya kwantar masa da hankali, saboda annabi yana damuwa ya ga shi ba wai maganar da ka gaya masa shine damuwansa ba, a'a kai da ka bata din ka shiga wuta. Shi baya so ko da mutum ɗaya ya riga ya shiga wuta. kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. ko asabai suke cewa to ya Rasulullah, aljanna fa duk wannan labarin da ake taba mu labari biya na gaira asiri wa ana min labanin da bata ya damu, duk wannan abin a ce wani zai ki. manzo Allah ya ce man ata'ani da kalal janna wa man asani faqad aba.
to dan haka annabi sallallahu alaihi wa sallama saboda damuwan da yake la'allaka bakhi'un nafsaka ko kana damun kanka ka daina damun kanka mu riga mu ba dai ka mun aiko ka faɗa ba duk da haka annabi yana da damuwan saboda ummati din nan baya son koda guda ɗaya shiga wuta saboda dalilinsa shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah subhanahu wata'ala yana sanya shi a wani hali wata ran zai shiga hali na fushi haka ya faɗi magana akan mutum ko kamar misali hadisin sayyidina Muawiya na Muslim sanda ya aiko aikin sayyidina Muawiya ya ce abinci yake ci aka daɗa dawowa ya ce abinci yake ci aka daɗa dawowa ya ce abinci yake ci to kaga annabi yana kira ko ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum ko sallah kake yi ka katse ta kaje kiran annabi to annabi sallallahu alaihi wa sallama to wannan abin ya aiko aka ce abinci yake ci bai gama ba sai ya ce la ashba Allahu badnahu kada Allah ya kosar da cikinsa to annabi ya san da irin wannan zai shiga wannan halin sai ya wuce Allah tun farkon aikowarsa ya ce ya Allah ni ka aiko ni ba ni da mallakin kaina kai kake da mallaki na duk abin da na faɗa akan sahabbai na alkhairi ne ko na akasin sani kamar da shi alkhairi ka ji soyayyar da yake yi mana mu yaya muke kallon sa sallallahu alaihi wa sallam shi yasa duk halin da mutum yake ciki ya ringa tunawa wannan ayyukan da nake yi a wannan rayuwa ko da ba dan lada ba ko dan jin kunyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kada ya aikata aikin shari duk abin da kake mutsinka ana kai wa annabi kuma idan ya ga mummunan aikin ransa ɓaci yake kuma da ran annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɓaci dalilin ka wallahi ba ka shiga wuta kawai ka kwa to dan haka aiki na gari shi yasa wala tujzini ya rabbi fi iliya sayyan wala hasanan bal bil jamal mukammili ko mumajjadi ko yanzu shi Ibrahim masu wayo su ai musu dan annabi ko kada ka bata wa annabi ka daina ganin wai baya nan kaza da kaza a'a kawai ka yi aiki na gari dan annabi Muhammad ya farin ciki wanda ya yi aiki na gari ya yi dariya ba a kai masa zuciyarsa ta ɓaci ba sallallahu alaihi wa sallam to don haka Allah subhanahu wata'ala yi tasliyar ran annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma ya yi musu bushara da iqab din da za su je su tara shi ne ayan fasatubsiru wa yubsiru da sannu za ka gani su ma za su ga ƙarshen su ba za a je a layar ba za su gani kai ne mai gaskiyan ko ba kai ne mai gaskiyan ba ko sallallahu alaihi wa sallam kuma a irin su ibn kasir suna cewa a fasatun sai wa yusulun din nan zai iya zama kamar kowa za a ga ƙarshen akiban sawani ne zai yi kyau duk wanda suka yi wa annabi jabadi wajen mutum tara din nan dai an ga yadda wani sai da kafarsa ta kumbura ta fara wari ya lalace wani kansa aka cira aka ja a ƙasa su fasatu busiru wa yusulun kuma suka zo suna la'antar juna ko idan haka Allah subhanahu wata'ala ya tasliyar shi saboda waɗannan ƙazaman maganganun da suke gaya masa as-salasal ayat summa aqafa ba'da madihi sannan ya aqabta bayan yaban annabi sallallahu alaihi wa sallam ala dammi aduwi shine wa innaka la ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsiru sallallahu alaihi wa sallam wa dhikri su'i khalqi da ambatan munanan ɗabi'un wanda ya zo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan magana wa addima aibi da kidayo aibobansa shine kutillin ba da zalika zanim an kana zamalin wa banin ko idza tutla alayya ayatuna qala asatirul awwalin sanasimu ala al-khutum inna balawnahum kama balawna ashabal jannati id aqsamu la yasrimunha musbihin duka Allah subhanahu wata'ala ya tazamminsa annamimi ne ma dan zina ne kaga duk abin da ya aikata ba komai bane ya rasulullah ba mutumin kirki bane
ba irin su sayyidina Abubakar ne suka gaya maka haka ba sayyidina Ali bane ba, kakka damu, dama dan banza ne ma a cikin su, dan zina ne shi. Kaga yana tusan mai dare. Kamar misali wani Allah ya kiyaye kana tafiya ya zo kawai ya samu aska ya yanke ka, ana zo aka ce me wannan damuwa, ai dama dan daba ne ya saba, ai sai ka ji zuciyanka ya kwanta ka kyale shi. To dan haka Allah subhanahu wataala ya rinda tasliyansa yana ta tona masa asiri. Ƙarshe ma shi wanda ya zo ya maganan ya garzaya gida ya je yana zagin mahaifiyarsa yana cewa ki faɗa min gaskiya wane ne babana. Ta ce ai kaza da kaza, lokacin da mijina ko wane ne ya je kiwo wani ya zo ya kwanta da ni akai cikin shege da kai. To kaga saboda ya taba annabi Muhammad Allah ya tona masa asiri. To dan haka Allah ya da tasliyar annabi sallallahu alaihi wasallam mutawalliyar dalika bi fadli, dan a goyawan bayan annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wataala yake kushe wannan wanda ya zo ya yi mashi wannan abu. Wa muntasiyan li nabiyyi, da kuma a intisari ga annabinsa sallallahu alaihi ga annabinsa Allah subhanahu wataala. Fadaka bid'a ashata khaslatan min kisali dhab, ya ambaci kusan a dabi'u munana ga wannan bawan Allah da yazo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama wannan magana bi qawlihi ta'ala fala tuti'il mukaththibin. Ya rasulullah, kada ka bi wayannan maƙaryatan, duk abin da suke faɗa ƙarya ne. Suna cewa ka zo ka bautawa Lata da Uzza, ma za mu bautawa a ubangijinka. Allah subhanahu wataala ya saukar da ayan qul ya ayyuhal kafirun ila qawli ta'ala asatirul awwalin. Thumma katama dhalika bil wa'id, sannan Allah subhanahu wataala ya cika da narko as-sadiq, wanda tabbatacce ne wannan narkon, dole sai an yi shi, bi tamami shaqa'i, da cikan taɗewansa wannan mutumin, wa khatami bawayi, da cikan a rayuwansa, bi qawlihi sanasibu al-khutum. Za mu tashi kamar yadda ake jan dabba aka asa mata linzami a yanka fuskanta. Kaga wannan ya isa wulaƙanci. Fakanat nusratullahi ta'ala lahu atamma min nusratihi li nafsihi. Taimakon ubangiji ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ta fi cika ga taimakon annabi sallallahu alaihi wa sallama a kansa. Shi annabi an taba shi baya cewa me yasa. Kaga shi a yansa annabi Musa in an taba su ai da kansu suke rama abunsu ko kaza Musa faqada alai, ya zabga masa mai ko yace qala adamin amali shaytan innahu aduwwun mudhillun mubin. Amma annabi sallallahu alaihi wa sallama an sani sayyidatuna Fatima radiyallahu ta'ala lokacin da mahaifiyarta ta rasu, ita ta yi mekin din aikin da sayyidatuna Khadija take yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa yake ce mata ummu abiha. Kaga da wani ya zo ya tinkaye ka da rigima, da kuma kana gaban mai gidanka, musamman Allah subhanahu wataala, kana bauta mashi, a ɗauko wani abu ƙazanta a saka maka a jikinka, me yafi wannan girma? Me yafi shi girma? Amma annabi sallallahu alaihi wa sallama, innan mutanen da suka zo kyale su yayi, har waɗanda suka turo su gashi sun kafiyarta, amma hana waye a zage su. Suna rayan fa, hana waye a zage su. Ikirima ya taho, kun san ɗacin da sahabbai suka yin gaji, irin koransu da aka yi daga garin Makka. Idan an tuna kafiriwa ne sai a zage shi, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci burki, ya ce ga Ikirima nan zai zo, kada wanda ya sake zagin babansa, saboda zagin baya zuwa wa baban, shi kuma ko ka kun bata mai rai kun zagi babansa. To ina ga iyayen sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ko ka zo kana ka dauko hadisi wanda ma ta iya yiwuwa mu san wannan ban mu yadda da hadisin ba, ko wai sabitul bunani Anas ibn Malikin arawaita a ba mu yadda ba, inna abiyu abaka fin nari. Wannan inna abiyu abaka fin nari nan duk wanda yace baban ma na dan wuta ne, mi aje me ma'anar magana?
zagi ne ba. Duk wanda ya kalli wani ya ce baban ka dan wuta ne, zagin kai. Suna zagin annabi ne, wallahi ba su sani ba. Wallahi zagi ne. Har annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a zagi kafiri, kuma yana ganin iyayensa wal iyadu billahi irin wancan hanyar suka bi, bai yi magana a kansu ba. Wanda mahaifiyansa an sani annabi sallallahu alaihi wa sallama da cikakken hankalinsa Allah subhanahu wataala ya sa aka haife shi ko lokacin da mahaifiyarsa take mai waƙe mun karanta ko ba ka mika Allahu min ulamin yabna alladhi min hawmatil humani najabi aunil malik min amin bi mi'atin min al-iblis sawani in sahha ma absartu bil manami ba anta sayyidun ila al-anami. Mai yasa bai ce mata abinda kika bata ƙarya bane ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Mai yasa mahaifin sayyidina Ali hidiman da ya masa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai ce kai a banza ba dan wuta ne kai? Me yasa bai faɗa ba? Dan haka wallahi zagi ne masu cewa a mutanen iyayen annabi suna wuta. Wallahi zagi ne. Ko baban mutum a kalli ɗansa a ce babanka ya cika cin bashi, tauyin bashi ne da shi, zaginka aka yi. Wallahi zaginka yi. Duk wanda ya faɗa haka, ko babanka ya cika sa ido, zagi ne. Suna zagin annabi ne wal iyadu billahi ba sani ba. To don haka annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya fi kare shi a kankin kansa. Shi dama ba shi da kankin kansa, shi kawai gani nan ba komai, ko me kuka yi ni na haƙura. Ba a taɓa ji an yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama wani abu tun da ya zo wai ya rama da kansa ba. A taɓa ji ba, ba a taɓa ji ba, ba a taɓa ji ba sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. Wa raddahu ta'ala ala aduwi, da kuma raddin da Allah subhanahu wata'ala yake yi ga makiyansa ablagu min raddi, shine yafi ƙarfi ga raddin da annabi sallallahu alaihi wa sallama yake wa makiyansa. Idan sun masa, Allah subhanahu wata'ala zai tsire wasu, amma annabi yana ayi haƙuri a bai. Kaga Allah subhanahu wata'ala shi yake gadin ɗinsa. Wallahu ya asmuka minan nas tawajja haythu shi'ta fa innaka mansur. Shine ID card din fa annabi. Kawai sa gaban ka inda kake so, Allah ne mai kare ka. To Allah tunda kai kake kare, kuma ka bani dama ka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ka yi haƙuri, duk abin da suka yi mun ni akan kin kaina a yafe musu, kada a yi azaba. وما كان الله معذبهم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. ko to ai istighfarin ba ko ai idan ba a bi ta annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallama ba ta yi. Ja'uka fastaghfirullah, ja'uka suka zo maka suka nemi gafaran ubangiji. To duk yawan istighfari ba annabi Muhammad a ciki, to ba ta karɓu ba. Shine fassarar wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Kana cikin su din nan, to in za su yi istighfari to su biyo ta wajen ka sai mu karɓa. Shi yasa ba fahimci ayan nan ba. Ja'uka fastaghfirullah, ja'uka ko suka zo maka, ai duk kayan Allah na annabi ne. Ga ka'abansa ko ita ake kalla abautawa Allah, amma da annabi Muhammad ya tashi sai Allah ma ya ce ni ma na yi hijira, na bar garin Madina, na yi fushi. wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman katiran wa sa'a wa man yakhruj min baitihi muhajiran ba ila Allah ba kawai, ila Allah wa rasulihi, ila Allah wa rasulihi. Allah ya ce ni ma na yi hijira na bakkar komai ba annabi Muhammad a ciki, wallahi banza ne. Shi yasa dukkan dan izala kowaye shi, dukkansa ko shi ya halicci kansa, wallahi duk yayin da ya shiga yana furci ga sayyidina rasulullahi ma kyau, zaka ga wani irin mummuna kamar mai mutu, zaka ga kaman yana kama da irin kaman akuyoyi haka ko wani alade kukukola, wallahi ba kyawawa a cikin su. Zaka ga wani koyinsa ya bullutso, wani haka wani iri ba haske. To shi yasa duk
wanda ba annabi Muhammad a tare da shi yana ganin aikinsa ne zai mai, to Allah yana nuna masa tun farko ba annuwayi a tare da su, babu don haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah subhanahu wataala ya fi ji da shi kamar yadda yake ji da kansa. Ba su bata fi diwani majidi, kuma ya tabbatar a cikin diwanin girman annabi Muhammad ɗin duk ayar da Allah zai faɗa na matsayin annabi Muhammad sai ya keɓance ta, ya haɗa ta. Yanzu muka faɗa duk rantsuwar da kaji Allah ya sa gari yayi a haɗe ya jingina da kansa, to bai taɓa yi da wani abu ba annabi ba. Fala wa rabbika lanas'alannahum ajma'in, ko to duk irin wannan to da Allah subhanahu wataala shi duk inda annabi ya bi nan yake liman yuqiya rasula faqad ata Allah wa man tawalla wa arsalnaka alayhim hafiza. Al-faslu sadis, fasali na 6, fima warada min qawli ta'ala fi jihati sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mawrid ash-shafaqati wal ikram. A wannan fasali alqadi zai kawo abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya kwanyo a cikin alqur'aninsa na tausayawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tausayawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dai ba wai dan ya kauce hanya ba, a koyi wa ibadan ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kadai ne yake koyi ibada, huwal abdu haqqan wal anamu abidu sallallahu alaihi wa sallam. To tausaya a bayani a cikin wannan fasli. Qala ta'ala taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. An sani dalilin saukan wannan ayan, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan yana yin qiyamul layli kusan gaba ɗaya daren yake yaya, to kafansa tana kumbura. A sai da tuna Aisha take cewa wai ba a kanka ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ba, to menene yasa zaka ringa walar da kanka ko? Yace to ba kya so in kasance daga cikin masu godewa Allah, ai wannan aikin da nake shine godewa Allah. Hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa kullum muyassarun lima khuliqa, ko sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala yace qaha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Mun yi tafsir da ko wannan rufu taji ne, wasu suna cewa Allahu a'lam bi hadi bidalik, amma ijtihadin wasu malamai musamman su Ibn Abbas da su Qatada suna ganin wannan ɗahadin ɗayo hadi, ya ɗayo ya hadi, kaga Allah kiransa ya ɗayo ya hadi, wannan ƙa'ud ɗin ɗahir, ha'un ɗin hadi. Ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Ba mu saukan ma da qur'ani ba dan ka sha wahala ba dan ka sha wahala muka saukan maka da shi ba. Qila taha ismun min asma'ihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wani kaulin fadin wasu malaman, taha suna ne daga cikin sunayen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qila huwa ismun lillah, wasu kuma suka ce suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qila ma'anahu ya rajul, kamar yadda wala kake ba mu kissa ko idan ne ma adala ilmin nubuwa, menene ma na wanda idan mutum kabila kabila ne daga cikin kabila me ma idan mutum ya shahara sai ya rajul ake cewa ko sai dai ba babban mutum. Kamar mu a zamanin mu kuɗi yayi kuɗi, wata ko bai taɓa ciyawa ba sai an ga cewa ciyawa ko ta suna ga haka, to ya rajul ka gani. An ji abin da malam ya ce na ya rajul. Allah ya sa ta waƙila ya insan al-kamil sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. waƙila ya hurufun muqatta'atun li ma'ani, wasu kuma suka ce kawai ya rufa ne muqatta'ai saboda wasu ma'anoni da ake nufi. Allahu a'lam. Qala al-wasiti still ya faɗa, ai kaulin sa ma muka faɗa ba ko awada ya qayo ya hadi, ana nufin ya qayo ya hadi da hadin nan. Wa qila huwa amrun min al-waqi,
wasu kuma suka ce kamar umarni ne na takawa. Ai ɗa'il arba ya Muhammad, taka ƙasa ya Rasulullahi, a bar sallan nan haka, ai mun riga mun yafe maka. Shi yasa da wani sahabi ya zo shi zai bi annabi sallallahu alaihi wa sallama kiyamun laili, ya ga an ɗauki bakara an sauke, ba tsaya ba, an ɗauki ali imran an ajiye ta, an ɗauki nisa'i an ajiye ce, kai wanda wani irin sallah ne, kawai koma ya ci gaba da baccin shi saboda ba zai iya ba. To Allah subhanahu wataala da ya ga wayam haka kumburin kafa ya sami annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce mai ɗa'il arda ya Muhammad, ai ɗa haɗin nan ɗa'il arda ya Muhammad, taka ƙasa ya Rasulallah, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukan ma da alqur'ani dan ka sha wahala ba, taka ƙasa ka daina, dan idan kafanta kumbe sai ya dage ya tsaya da ɗaya sallallahu alaihi wa sallam. Kuma abinda za mu fahimta a nan, shi annabi sallallahu alaihi wa sallama ba haɗaɗin yake ji ba, babban haɗaɗinsa ya ga al'amuran al'umma sai ya rikici, wannan kumburin da ta yi ko a jikinsa, saboda hadisin sayan na Bilal ko idan al'amari ya rikici a rasa ya za a yi, annabi sallallahu alaihi wa sallama zai ce wa Bilalu arihna bis salati, wutan muna da zuciyarmu, wutar da jikinmu, ba ji kaka kunna mana AC ba ji kaka kawo lemo ba, ko irin Fearless ko sauransu irin power house din nan wanda aka ji karfin jiki ka, a'a wutan mana da jikinmu mu ji karfi da sallah, sai a kiran sallah a tashi a yi sallah. To shi daɗinsa munajati da Allah subhanahu wa ta'ala, ko yunaji rabbahu wa naharahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yabitu yunaji rabbahu wa naharahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana yin munajati da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin daransa da kuma yininsa. Shi yasa da kansa yake fita, li waqtun ma Allah la yarahu malakun faqarabahu ko wala yarahu shaytanun fayufsidahu. Ina da wani lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala wanda mala'ika ma bai isa ma ya san da shi ba, ballantana ya kusata ya ce ni ma a san min, kuma shaidan ma bai san da shi ba, ballantana ya bata wannan saduwar da nake da Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda yayi da annabi Adam ya bata masa zaman sa aljanna. A annabi Musa da suka haɗu yake cewa ya Adam kai ka cuce mu, kai kaza aka kawo mu wannan duniyar mai wahala ko sai annabi Adam ya ce wa annabi Musa, to idan Allah subhanahu wata'ala ya riga ya kaddara abu ai dole sai yayi. Annabi ya ce ba tajja Adam Musa, annabi Musa ya kafa wa annabi Adam ya kafa annabi Musa hujja. To dan haka shedan bai isa ya kusata ba, su ma annabawan ma'asumai ne, shedan bai isa ya musu haka ba. Shi annabi sallallahu alaihi wa sallama nasa daban ne ko sallallahu alaihi wa sallam. To dan haka yana da lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala wanda mala'ika bai isa ma ya kusata ba, ballantana ya rubuta, shi dan bai isa ya kusata ba, ballantana ya bata. Shi yasa ko da yaushe shi a cikin munajati yake da ubangiji sallallahu alaihi wa sallam. To ya waqila amrun min al-waqi wal ha'u jinayatun anil ard, shine ya da'il arda ya Muhammad, wannan ha'u din kaman kasa kinaya ne. Ai i'tamid alal ardi bi qadamai, ka daidaita ka dogara da diga-diganka ya Rasulallah akan ƙasa. Wala tut'ib nafsa, kada ka wahalar da kanka bil itimadi ala qadamin wahidatin, da tsayuwa akan kafa guda ɗaya, dan idan ɗaya ta gaji sai ya sauke ya sa ɗaya sallallahu alaihi wa sallam. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Dalatil ayatu, wannan ayan ta sauka fi ma kana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yatakallafu min as-sahri, yana kallafa wa kansa rashin bacci. Idan ya tunkari dare duka sai ya karar da shi, washe gari a dora azumi ko sallallahu alaihi wa sallama.
shi yasa da sahabban wasu suka ce za su gwada shi ne yake faɗa ayyukun mitli ayyukun hayati ko waye irin ku ciki na, kada in ce ina wani abu ku ce za ku gwada gaba ɗaya. Kaga da su Amr bin al-As da su Sayyidina Ali suka zo suka ji ibadan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a gida, talasatul ladina dhahabu ila buyutin nabi sallallahu alaihi wa sallama fasalu an ibadati ka annahu taqaluha, sai suka yanga jinta ɗan kaɗan yayi bacci kuma yayi azumi batarin kuma ya ki shi da Allah ya ga yabe mai, mu kuma ba a ga an yabe mana ba, wallahi mu ba haka dami ba. Wani ya ce shi ba zai ƙara kusatan iyalinsa ba, annabi yake cewa an nikahu sunnati ba mai ba sunnati ba laysa minni, Amr bin al-As kenan. To dan haka ba wanda zai iya yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama yake, shi yasa yace i'malu ma tuqiqun, ku yi aiki daidai yadda za ku iya. Ga Khawlatu da ta gwada annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shigo cikin gida ya ganta tana bacci da rana, yace me ya samu wannan? Aka ce ai kullun da daddare tana ɗaure gashin kanta ne da igiya, tana yin sallah ko tana tsayuwar dare tana karanta alkur'ani. To yayin da jajjadi ya same ta aikan zai karkace ta girgidi, zai fuskan mata gashin ko, to ka gani sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ta yi baccinta, kowa irin haka ya same shi ya yi baccinsa, kada ka je garin ka roƙi Allah ka je ka roƙo wani azaban ko kuma ka saki kanka. Shine shi Abdullahi Gwandu ya kawo ta, duk da tana cikin mubahamat. Akwai wani ladabi na malaman hadisi, ba irin malaman hadisin mu na ƙarya na yanzu ba, sai an zagulo sunan sahabi an bata shi ko, to akwai mubahamat. Idan irin waɗannan abubuwan suka faru ba a ambatan sunan sahabi, ba a ambata, saboda dama ba ma'asumai bane ko, ambatan kamar wani cin fuska ne haka ko, sai suka ɓoye sunanta a cikin hadisin. Da shi Abdullahi Gwando ya zo dama ilimi ne, dole sai an faɗa, sun sani su malamai da kuma wanda suke zuwa ɗaliban ilimi, wanda suke karɓar ilimi a wajen wanda suka zama al'ulama warasatul anbiya, suka haƙƙaƙa wannan sunan. Sai yake faɗa wa ma'atun tuqalu la tanamu faƙala ma haulan laha maƙam, sunanta haula wannan matan yake faɗa. To ka gani irin su wanda suka zo suna ta hayaniya akan bashi, su kansu ai ba a faɗi sunansu a cikin hadisi ba ko, lokacin lailatul qadr ko, suna rigima akan bashi da Abu bin Malik da Abdullahi ibn Abi Hadid, wanda yana bin wannan bashi, wannan yana bin wannan bashi, a annabi yake cewa ka abu ka kyale masa ya baka rabi. To da aka zo hadisin, saboda ai an san la ta ba'u aswatakum fawqa sautin nabi ko, to sai aka ɓoye sunansu dan kada ma wani ya ta yadawa ai ga suka Abu bin Malik su waye duk sun yi kaza, sai aka ɓoye. To malaman hadisi su sun san su. Da aka zo waken sai yake faɗi wa fi talaha rajulan ibn abi hadid abdullahi ay ma'a ka'ab wa fi talaha, annabi ai mantar da shi suka yi, ana gaya masa lailatul qadr din ne a rana ta kaza lokaci kaza za a ganta, to hayaniyansu shi ya mantar da shi ya faɗa din. To dan kada a faɗi sunansu kowa ya yanga zagin su, ana walar da mu yanzu. Annabi ya ce ku neme ta a cikin wutiri 21 23 25 da 7 da taya, an walar da mu, da sun bar shi ba su yi wannan surutun ba kaza da kaza, Allah ya musu kaza su suka ta mana. Sai aka ringa ɓoye sunan saboda irin wannan. To da Ka'ab bin Malik da Abdullahi ibn Abi Hadid, idan an koma musu bawa rawi cikin mubahamat na shi Abdullahi Gwandu, duk yana kawo irin sunayensu ko, yasa ilimi gaskiya baya karewa. Dan kawai ka je ka dauki bulugul ma hadisi 500 ko 413 ba, ka zama malami ko, alimta shay'an wa gabat anka ashiya'u ko. Yasa Imam al-Ghazali radiyallahu anhu yace al-ilmu salasatu ashbari, ilimi hawa uku ne, yana da shibir. Me shibir? ɗani uku ne. Duk sanda ɗalibin ilimi ya wuce shibiri na farko, kamar ɗan sakandare
ko ɗan level 1 a jami'a ji zai ya fi kowa karatu ko amma idan ya je level 2 zuwa sai zai rage, ana zuwa ko zai ji bai san komai ba. Shi yasa su Imam Malik sun kai ƙarshen ilimin sai ka ji suna ba san komai ba. Allah subhanahu wata'ala ne ya sani, ba abin da muka sani, ba sabanin irin wanda ya je an mai darasi yau da safe, an jima da yamma zai je ya karanta ya ringa zagin malamai yana wa mai jalun wa nanu jalun, kaga a shigori na farko yake mahaukaci ne. Idan haka ilimi ko da yaushe ana koyon shi a ji kaman ma ba a yi bane, saboda ilimin irin na annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko irin nasa ne yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Dole sai a ringa talaki wajen malamai na kirki. Allah ya kara musu yadda na goma da kwata ba ka sai an biya ka rinka cin ya takallafu ko minas sahari wa ta'abi da kuma gajiya idan ka gaji kawai ka kwanta, wa qiyamil layli da kuma tsayuwan dare. أخبار القاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن وغير واحد عن القاضي أبو الوليد الباجي. أنا أبو الوليد الباجي دين malamin jadal ne a Andalus yake. Ijazatan wa min aslihi naqaltu. To za mu tsaya anan sai mu karanta abin da ya rawaita ga sayyidina ana isnadin na shafi zuwa sayyidina Anas radiyallahu anhu. Allah ya saka musu da alkhairi. Sallu ala nabiyil karim.